Assalamu alaikum mutane na. Sunana Haruna Abdullahi wanda aka fi sani da DJ AB. Jiya da daddare na yi wata post akan cewa zan fasa kwai akan abin da ke faruwa a society ɗinmu wanda ku ba ku san me ke faruwa ba. Yau kuma za ku sani. So, wannan shine kwai. Na fasa kwai. Assalamu alaikum mutane na. Sunana Haruna Abdullahi wanda aka fi sani da DJ AB. Jiya da daddare na yi wata post akan cewa zan fasa kwai akan abin da ke faruwa a society ɗinmu wanda ku ba ku san me ke faruwa ba. Yau kuma za ku sani. So, wannan shine kwai. Na fasa kwai.